you the boy BBA. Come I want to be nyam. Ato Salemba. You to lambasi. Mina sasa mi. Sema yina meja. Kamara video. Kata banza satele. Yisha bangara video mabia. Ka endele. Ko yuna ka yuno. Lisha mbongo. Danima Danima Chada de Jarfa Danima Abadi Melakanya Danima Ipake Kala Danima Tante Pagaba Danima Chada de Jarfa Abadi Melakanya Dipa Sokala De Sante Pagaba Nyama Aina Jonathan na Bipagi TV2 Na di public ayalivia Dripa umae Di umae Na wimi yisa la binti talibe Ben shashale Zamli kahide Oye kulu kabagala abale Wani na wuhakpa Yala mangale zunzungo yala budi tobam Yala mangale zunzungo yala budi tobam Aka kubuka yala mangale anke kum Kasole yinang majiri ko pulipali Nandari yala mangale den na malitang bani Dada man yina zane nyonang banchene Nandari yala mangale den na malitang bani Dada man yina zane nyonang banchene Kabundani yinang majiri Weyo kate de na alhaji ya yale Deso ya mangale kabundani yinang majiri Weyo kate Indi mana kona pang lubang bela Nyama mantiya shege kawyano agwana wayala ya Ila yankuma oh wayankuma Ila yankuma wayo wayankuma Wayankuma Bepere bela yankuma Wayankuma Bepere bela yankuma Bepere bagana ngo shikra Bahama solo jamkanya Bepere bagana ngo damda Bahama solo damnangma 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 Bahama solo damnangma Bepere bagana ngo shikra Bahama solo jamkanya Nous parlons sur la vidéo faut comme c'est le tira lanchina ka e borle Anton Yele Nasara Production Sane BBH Bambwam Hala kamete nyabe video album line Janda Dabian 1 and 2 Ah har niri no ha do no mo no lor no 12 za fun la Mesdames de Zidane, Tula ka nyingene fara ba mala. Hata da na mamma fara da amulo. Janda Dabian 1 and 2 Don ku bo magali ko ma den famani. Ko. Na wo bi mo to ato wofle. Wofle ko en zaman ma. He? Wofle. Adi yel ba kakpa hanu. Mbo. Ira tun jongo do so tun mane yel kakpa hanu. Janda Dabian Na wo bi mo nya mo ka on nan kefiu. Zermo ya enda tip. Ni ta zabiu. Ni bi wasa mo ka ta an nan kefiu. Ni ngo. Ama mande nyela karpan ko ka farami male. Ma to ka karba ma da man tira. Service no who is free. Janda Dabian 1 and 2 Da gbamba zalna zo No mon fun lura Munun puro ba Be kalara Danko ye to awama o ya dipa Dubai to ama na to chima Janda Dabian 1 and 2 na ngum takace vine filan nta bi onni kazuma kunye tem karam tu donya ana ma mino worom la kar ko ngama worwo azu no guru prun kursin da ban yamane ami yalbo hale karma la tala ya mi yalbo ha karma tala nibis
ami ya to fonfon ya kara osoko chinjango bulaka ndal na tata Cincang babo na nku panye ga yum ka po ke chinjango ma nza na ngban nin no ka kote wo ko la ga ku yep yum ma Janda Dabian 1 and 2. Na puni. Afa. Babu shina. Ukirenda. Oi. Kayongewa na ko ija abubuwa me kaya Oyira pune na okushira dana kade o da ko shi na pare amo kana bewa na ton konna to konna obi ndo oh mbata ko ba ko za ko mo como jema na pa ya dia gma o jam ko la oh na ja tancha ba ku ya yende nan ka do sa ampelande nyutama Koma ba sa ba wo dana na sa shi man da wani la ga da ba na apa lo ko ko yende ya ko haka kalab yan wala na su na kalab kuma to mwana ona so na ona na on vo jense kabo sikadi na chema mo ti pya ti sha la ni bio ku ni enje makata damba ka ya za ngamba un tun shana so da pat mbenya mutuma wonde twaza nimsha woni shi to la nan da wa dili anya tana ya jambur darmuna mun je dama ni je sala na bra sirba ai on jate vishale ai ngora munya na ku ni mutum kata na parida ko bala parida ni ne ban yalo na unga na parida na ni shirba twamaya bashar dan biya kaya ya ma mu biya ku zan la ya tuatim na paka ya zan la ya tuatim wor to difte bi oi ni wor to difte bi ma dumi de biuma o perte vi pas de nuit par le titre oi frate ya jetuna oi ya jetuna mana ko Michel ba
Shalman ni wo mi ni pa mo ri nya du. Ni to ha ni ya zanti. Ama de ni ko ni pa ma ni su ye to. Nana sani nya. Ami. Kace je to no. Ya ma je to Asamaru, shanyi drama. Tu dale. Ami wule shiro de mo amane. Kaya ba no ka to wa. No wa. What? Na pare. Isma. Gon ka jirma. Me nan ban tirku katiti. Ka tu do e jira. Ma wula ka ta ko ba mala. Ma so sa'an ya pa. Ka safar ka ba mu ne ma. Ki zoya. Ama ka zo kan ne ko. Na pare. Mbwela me. Nzan kpam ne fasara. Nzan ta. Ne mbwela me nzan kpam ne fasara ta ma. Awum ne yara ma. Ngumda. Anye jetuma. Jetuma pangdo mang pam. Ka kuru ma. Ntarte. Anye unkora abasha. Nyama yilu sala muna dare muna to ne do me yitu kuru manga entri yiri shele ka paksara mi tele mane mama mi dan tahale to so ya mbu borna dan shele kam ati yunyanga na pare izungo be izo de merchevra iku de ni nkurazi ka de mangno ka ya tale imi bu zor de dadja no zo suhran nin cham mil so ko te tana te dire te fishiro dire to mona do ma trap be mi obieta ndanyoro yoma ora be twerna yilu nin yi te zo mo twerna yilu mo do so kama yin suha mbo borda han shelzi do mo chate si pam awunya dana jata bani Mama yina. Ma an ya jetuma yetu agba kuma akulandira wala kayero. Man na chimbu mama sunyu. Manya vulon kugo. Ni jetuma ya ate to ne to gabo ne jetuma na jati ya acha. To ka jetuma yetu abjaz wana hatu kone zo mu bweso. Amene denda shankane. Oi, manguto yi jetuma yenu ho. Denda shankan yan yu nyanga. Kama ba yoko juanir no yidan la la nyem min jetuma. Dizo umma ko cheka so jia. Man kala ngoya yu nyanga. Oi. Nda duane. Dumo chate si pam. Din cheka lansa ngaji yara nguma. Ibi yasir lanin servi dibo. Yebi yasir lanin servi dibo. Soto kulayen yimna katam. Wahala shilon dir ngomi chate si pam. Zo kanza ngaji sohra mama. Mara cheka so de ne jetuma ngwe. Mamino na tabe tu. Ka tu ibira ka bayin paka tana nazu ka dina nazu bo apa nan ya kan ba ke sunan wani kayina kafu mun saha kinan to ma betmala bentiro kama yi joro me yan Mama min la jama ya shi la sa mai. Isma le shi ko ka ko yi nan yona
varsa nirba mon varsa wala o kira lambala ya ku chelle di zang la cheye to ashama ku chelle ka ti dipsi la ma wo kira la wula te nyabe nyombe onko na ko to kira nahi kabuna ku betan bana la Rafara. imara samba na ibaba beula mana maza yambe wula Tubora jetuna mano gata o pajang la te shinshab jetuma nyongla ma ko ba ko sa sha ko kana la ka bargo nyama pasara ma na garam kaponya gwa kule ka jambe tombe muru nyinnu ko be shambala ma jambe min yawe kanya be nyom wa pan shama do to kan bo halama nguna ngunde ge nguna nguna ka di jetuna bwana kula za ajima he como te ga ya sanyo ko lavna pu na mo gara ni ma ta ka seninga kuma pa Kamu jangan jangan sungai gue, dia mau Muhammad ti na bambang na kawan, do. Nah, aku pernah nah, aku ni dah pernah, ini sah. Nama gua ambil yang, tu, Gafara boleh. Marhaba. Fami langu ya. Ashenche luto. To. Pomea. Na po kushena. Na po batuna. Na. Nini twa. Na. Nima yiki na ngombe. To. Bulana. To kushena na kulega. To. Yo yera ni. Ni ko ko yima. Oh. Fami langu na. Ntana biya kakana. Yende ntie biya kai yan laptude. Ingo. No bunni wanda boyi. No bunni wanda to. No ba kana kyaka ba. To. Shela ya yama. Akana adwali. Shela ya yama. To. To. Maso. Dembiana. Dinjima. Ke mun ko ni ka ko do ta ko. Sai ti yi ba shi na bi. Ora ko ka. Ai anta ya kasa abu ya ma to akate on to munda kai ka tijimba kuma mun ku ma ba shema kuma ra ba ne ku ba sai ki ban na kar bo da se kar le ko ta bo no bo no ku ma sanga ko te ne ba ta in ci to ko zama le tisa ki la ni yum pa wana ti ya le foi kana ba ni ne ba sai amini kulma nan na kula da zo da kunya shi da shi gure to ni barga ha ni barga kai kana bere shamla ti ma da sai tra pun zurinya da zo di zan da sai chisma chimsu gol jawa bi lazim ne sai la ba oh baba to ينجر في لشان دمنا بالحني لا صوص النتو يسرنا يتبع بعض هي ينجر في لا
yiyar la mafas karan ne doya da satin to zan ku sama awuya dan na kunna tana kuma da manna itro ba ma yi dan wartu to kan mari duk baya sai to kuma da kan sai na in fiya ka wala mun na da tuwa ma to duk yan bara ba ka fi ha kan bara kuma ara kun bi ta ko da sai ci ka yau ko sai yo ba kuma don don mi sai asa ai tuna de tuna ne kuje ka fi ma za ko ne anin da kalle kamin wala min da bla sa masare ko gambalo kim tu boy ba ka cin su gole ba yo do so na yimo mura tare tare so ko bi mai ku ya sha in tele kan ta so ya ko la usa tiri yana ni murba ai to no na ya ba no dinya ne to sha ta kan ga su ya la ba lo ko ndo ne ba sana da ne so mo to ra ka tare ne so da ku ka tare shi da na ka tare ku ka ti sa ira so na ye bona ne o ba ka smart bo mun sa ci mo bi yu ra ka ma ya dere bo on le me o so on le ma ba ko ka ta mun cham to ta ba sa ce mu ga yo Jacob man yin ga ne ta ya ka ci ai na kuta wannan to jira yin chance ka ya man yi wa mali tin ne gule man ya Jacob kale dan ya pumu kuna ke na mishiya gule intir la la ka yawa to sai ya do en ba ma kan dan ya bijan ne da mi din mi mor shamma aba sibule tim ko ba on ba kurle nama de Atre. No. Radio. Le femme va No. Dis-moi. Lokacin zan yi da koya. Da koya no yan bayan nan. Mun ka ba agbaka. Don yan pang ama. Jiru ta ta. Ah yan pang ama. Ne ka wo mo. Na. Kai mo bio. Gera bo. Ti aku ni e ja shi ka tus. Ka atizo me na bunu. Ara fe. To. Yara la so kana. Oh. Aba ka kulanti wala kan. Man da yara ya. Anya jetuwa man munu gon wala garti. Da ima an ku borma asiba untan oyawa. Man da ya ka cha su do. Kana da suka ku ji wala kan. Yani an lamna ta tsinta. Oh, kai. Ku cha su do. Jetuwa wa nda kun yiro. Amma de dan nan kara na yelwa. A ce ba mu jambulu na. Bega. Wula. Mina abzahar mazu. Numa yasa. Ya mina abzahar mazu kan kana mazu. Awan ngom jam. Oi. Wula kan da ya.
ndayira miya wumta bane ndayira miya yin so baga mala mun nje Amin so baga kami so baga madin ya shamiya aso yi gbara do ko ba so ba ki pian so baga nan zo man ku biyo man shi zan ba kama na kanya mampa kan yanje kalan kan na ya wula inje zomna wanda kana kan jafu to agba zomna wo oi ya zomna wanja zom yong bo man ting ban na zo kan kan jafu mambe chon na be ya na uzo ai abu cha na be yala na kami su baga kami yala yam buara ya kami ja mo so nyele ai kuma kan je nan so tin deflection wa ma ba ka gran zama ka nti yar mai fa shama ya wula ka ti mani sanin fira ma ka ti dirma fira yeye mu chum nan so majiru yatuma majiru kamna kama ka ta bur bur mara yatuma majiru ma ta wo be sha anye biwon kumbar sun da sha kam sa sai na suka tuna kan ka yin ka abu mai nan to awun mu in jamfre amburu ma baka fa amai fa ai amai fa ma na wasanin bopa o manan sanin bopa ma jirin jamfre amburu ne cikin zuwa ta yatuma ai bora cikin zuwa ta ka yi ya man jamfre karan da bola talan ya talan ya ran jamfre karan da lambuwa Jetuma. Wannan sa ta ka gona kai. Don ya. Kulma ni ya sheka. Ni tala ba. be ma jiro pang ma man ka bal mo Cha su dia. Awya. Kulma. Garka te chia. Akula kana afiti. Nimir ka san ba. Bolo foga ta abani. Anya yelma. Welle ba ta ba garma den ya. Anya ne yala. Ya yi min beje tuma yala ne. Ka zasma. Zuwan farma nan ce ka ban nan ba nan su yon. Ki janna. Kalin ya yalmu. Ata da shi ko ma be. Kama tinin bambo won ma be on sai shamu ma. Munin ya mun zinte. Munin yanzi. Ka butin ya ki di inan damba. Munin yan so. Ka busori inan damba. Ka kula ka wa aruma ma yan borwa shaki nan damba borwa. Zai bor mai kama ta wuya kyan ya kyan ka ku wuya kyan. Buya.
be avoir men cheki yanga ki kwanti be yo moni Zendaya Nyama Anya o mala buru be avoir men cheki o ko to ya go wala aya ka fa ay yene Kamande yin jeti wasa Come for o tur bangoro I'm so garani mala Oh, I tell my old bro, you men, what I know that man go chatting. Oh, what I'm bala, one of my yan, Ben would man. Man, Majiribian, yeah, she's a baby. Kanisa na kupun ka zamba bi. Podere nye mwa zambe ho kuna zambe ho na yin bangaya. Zamba ne biya shamma. Bi chang na te boda bango. Ban ku yin kam. Kam na yin nan ban yin ga ya. Ku ma ba ya. She zamba jasa. Ban pa ka so kam tinye idan ya. Obanye do. Suma tinya. Kokura. Ba kubo. Kapa ke so na bi tuma na ko bolo ke tin non kom to ko suya wa da su kom na ga ka nyu nan bang kalman la malaika yi sa shina da sa o mi da malo na kimla kana kimla mo ya ni ta an ka kuka kare nan pa kamla wa di sa ba jim man za ka yana kuliya so kam nan biro mam zai so ma ka zimba ma man won tas no on ku filo on ku non ku so ka ce kan ku dola ka zimbe mi bon ba de ba ta do ma barli la ni san mi yina ma ba bon ba ta zimbe ke ko ka o ma ku dola ka wala to ila bai ami ni on da ko ko ra zimbe ya ku jonti ya zimba mam an bor shel zimba mam an nyale mun ka yarma law yeri jelle wa ka to Zimba mam anu bor shele zimba mam anu nyale zimba mam bel zel swele kala bukuli ka zimba mam kanyi dwele da gwa mam bel zel swele kala bukuli ka zimba mam kanyi dwele zimba mam anu bor shele zimba mam anu nyale wa sa yo mo bella ka bella ga zimbe ti da dan ka mo zimba kanisa ni ko kun ka zamba bi zamba pile ka ga wa jetu mo Gafara Arola na Ela dia não bola oi jam ti bola ni kana da zo ti fila wa na bo mo ni pian jam ti bola ni kana ko jetu mo abam zwa musa kala kujia kabima kyate puta ne la tanye mbulu to kujia kadi wala ne jin ton kan lam bambiya foma mon kala kati ne foma ne ai jetu kabja la kan zona na jilo ano na jetu mo Ora ako sa. Majil. Bula ka bonen sa. Man ba bol puri ti ya. Ah, no fue. Oh, azan santo. Oi. Yo tu. Nani. Exemple no lanta. Bo. Exemple no lanta. Ai bwana ndio. Letini. Ma dum puche mande mabuda ya kana. To lum puche ku che budani zo na nyikira. Awu ya bo mabuda zo ni nawo. Black kan yana ki. Ye man jiwo. Man ko man so babu. Le mu pa na pressure. Kan yaran ja.
Nje mala timbu dal. Katana ngule mbala. Amala budal se ko mambo ya. Majiro, san to bana san tan ne jafre. Man ko jaba ben shawo. Ami bora yin bayin tumba ya ro ko ba kafa. Agbamika. To we preto taba. Preto taba san cham. Kon to babaiza. Gentleman. Jamso. Ni yali. Akon ya ni yala. Tamara rafan zaba. Kan tunya me. Yadda kolenya oba kafa. Preto taba san budal ko mi san no puche. Dinin bala. Jetuma. Kara zo azan da fara. Odu agbayanzo. Ka yaga na mana tuti. Itinye da koya. Matimira ya nyala yi. Da kolin nanya. Manya wewe swa mu konza. Ina banwa yi konza ma zan yawa can. Zume na. Timira za na nyala yi. Dira kan yana can jafre. Yira kan ke na wannan buhaya in jafre. In jafre. Majiru na jamia. Jamia majiru. Jamia na patin dira fila jamia. Ntajam. Jamia. Jetuma. Ti jamia tin yata ba. So anya da fara. Kakat ni ti chema. Jamia. Jamia. Mudare ko amkicha. Yama. Isma. Amayin yela. Anya kat shiloma. Atum botishi. Jamia. Izinga tuko. Jamia. Amar pata. Ama bani wa ki kura ta ya. Jamia. Ta ba. Jamia ka pa ba. Zona perdu a bazo ka tuti. Yama, danga tsarma. Karma. Anti ba. Mbenga ji. Panso di yele to so. Tikem. Mbenga ji. Mbeje tuma no ko shi ro ba ba ji no ma ba. Ba ji ma ma pa na wo. Iya shaka ti yana yi. Jamia. Kai majiru, jamia ai majiru kula. Ai. Yama. Kai chamye la kan yarma. Anya Na wunna buhancin banan ma. Muda na anti ba. Yama jetuma. Majiru na zin Anya antar de pala mala halin garsu. Majiru ke chamye. Anya tin shi ni kyoma. Na us de garata kan shi ni kyoma. Ka gara majiru. Na us kan yarama. Wannan ayo atin ni maso ni waka bani shege ya. Majiru din bar majiru. Amin no ka kala de. Champu ta pa yi ko bani garo kan shi kyoma. De chakar timala pa Anya yalle. Amma na us an boshi. Ku bashi. To anya. Dinga lupu ke zon ku bashi majiru. Dinga boshi. Ai mo ta ba budal man san ya can. Ni to. Majiru anya. Na us anya. Ina bo majiru. Aba ko mun na ne ka bunu. Ula kan dida. Dinga yin kan dam kan yin. Ula. Ni ka pa ma to sai kan ta mai boys. Oh. John. Majiran tu aka anji wannan wa anji wannan aka buka ta ce dinin da dubu abuka ta ne abu fa baka buka mun shi ke ne Yaba. Ira pun na fon kanati. Baga alkauli sunga kala na ni am parlement alzam shel min malin zantiya yam vaya me yin na fon kana jama inin taba ai mpurba inin taba ne vaya ma matulun pen yale yan yala so kan beti mbecer so yala nyala ni sala kapani sala do suka yan becer ni salim yala ma alle man yala ni sala
ai kema kampani sala bin shani yan zang tin yama yan zang le tin ya ka sokuto walgiya har so yi samban na no to walgiya kuto walgiya montanan ta pa wumle ka chaini papango ka cha okugum dune nyas onya pa ma okugum nyas di fambu so ngum misasi ka cha ngwalga amno lalan yenyel desru ngum dira enwel ni ni tratama mbon bang ini tatabe ini sirbe tataba kan bang ni gentleman shi dia gomia mal chende pam ini tataba vula kan fa hema do tira vula ini cham ka jiro so kan fa hema la iyan tin yara safi kabir safi kala safi ma ki lam yali suni ya tashel dem jani in yur tabsham na safi ma ka parle nzan cham ka vurgun kuto kana ti parga safi ma i par safi ma tantanan i yurlam ki zan nan safi ma par ma so kuto walgiya kan narpin yal suka yayi nin tatama ini tatama du kuto tum da man bu faral kawle yisbun tumashi mbu far nya yim tumashi suka ndabri yare ma bu char da tama yela ndu suka ka ta biye muani mi tin yala abin ma karbin nan in kamna ta tamana dubul wani ani ya pa lalo ai yawa ai yulma bonde bu ai na yule jetuma kama mama o yule na para wa ya pa na para madame anu dirgo mbabio chakana mama yabnina pa indoni pa indana kazana keniri to pa mama mpol mi yule nyala mu yangis zannya sumo bide belzang o mam yirbo de napal kapkana te chay yule ne ba surin gataba ka dunenin bo ne ba cirsba so kan mi chan no yura chalje chan no yura kan ninga chan no yura kan boni zanin nyanga katma kabir safi kan zan tiba ka ba bare zan chan ta ba yuani ka furgulan kan yan cirsba pani pabla
Yabni do. Sang etman. Yala Jenny. Cabeça. Come on. Yaba. Yab de jetuma beo. Zanu jirgunu ma. Na pare zanu talo nuna. Igba ebo. To zanga agbob mo gba de sasu. Do mo kan yarmo. To zanga nu pa. Dem janiyan yarma ki yar jolma. Image libo. Yaba. Yaba. Te kola na fon kanati. Te pa kan pa. Ni min zan pa jilpe. No fam wunda ba bahara. Kat kana te pa go no fata ba be en chirseteme. Kate ya tien za tu yurlem nan safi wan kabir safi. Tien za tu yurlem nan kabir safi mo pune. Ka parle. Zan chante bah yuane. Sokuto walgati. Ka sokuto walgati. She duniya ngo halni chiyama. Imi nirba yo so. Iti yo te nyanga. Kabir safi ma din da chenya. Da ku canya. Barinya. Zan ya chama, man tuma na ma. Icha in zan yal nan dagle ne. Iwu me abo. Chamya. Da bi chapsra. Isimya. Bi chapsra. Tuma kan var laki yancirsu Kabir shafimbo mchou kabir shafimo Nusurti yukinyanga Kabir shafimbo mchou kabir shafimbo Nusurti yukinyanga Kabir shafimbo mchou kabir shafimo Nusurti yukinyanga Kabir shafimbo mchou kabir shafimbo Nusurti yukinyanga Eyure jatuma mbina yurlamgo dunyango shalankane ne to walgati Eyure jatuma surami birkada sang mazal sochira Esuho burutuya karamal shafe na yoli kanya yurlam shen metira dunyango yamado onkani kamale yuoti paganyura Tidali kala shaitan gango Iyeti ya nyanga nyamadin di chama Kabir shafimbo mchou kabir shafimo Nusurti yukinyanga Kabir shafimbo mchou kabir shafimbo Nusurti yukinyanga Kabir shafimbo mchou kabir shafimo Nusurti yukinyanga Kabir shafimbo mchou kabir shafimbo Nusurti yukinyanga
na yurlum ngo duniya ngo shelen kanini to walgili yur na pare surami mirkat zang mazal suchira sungo dirtu ya kadmal shafi na yul kanya yurlum shelen maltira duniya ngo nyama pankani kamalle yu te pagaiwa tidale kaule shelting bango yiti ya nyanga nyama dende kabir shafimbo mchau kabir shafimo nusurti yu nyanga kabir shafimbo mchau kabir shafimbo nusurti yu nyanga kabir shafimbo mchau kabir shafimo nusurti yu nyanga kabir shafimbo mchau kabir shafimbo nusurti yu nyanga non chibukara bani mi yamno tang bano kara chibura ai kai ka batin ma kan woni oh ka wula ka tan nayi le bebe ka tiyan bor ban sha'u kan yan taram kana ta kwa an ba shi woni bor nirnin guna ni to bor o jaharana yi beula kayin tayan chon te bor ngun kara Mama, anya zula. She asamati, mblan for yidana. Ka kan bala je kani ma, abi sati na lan je yi dana. Nyama akun balga ci. Asha. Ai, chu ayi. We na yebe. Now ya kan nole. Ai. Da so yan kata. Cha te zante so kule. De chak de. Wal. Insur kul no kul ma. Ba kul wa ta yele na ki kuna. Insur kul nyama, ta yele na ki kuna. Ba to nan na je sambala. Kati ina kula nkoyo. Mamanya mawuna oi bisaji boyani mbanya tetle chumba so kama mbabuda
Ni gwaram. Nah, ni gwaram. Kata mai bumbura. Ibi mai faru mai. Jawa ki je ba ni ka je go ke ba. A chane ma. Kuna yana. Ina tsere. Tati. Na. Kama ni ndio. Ka gwaram ndio. Ina tsere. Bukan. Hamza, Aisha, Abel Vigo. Ai kashe. Kace nyama da fambe mama na so sweti fon na ndi mbora ma da de malatin bambon wajen. La, ai mun ma da ke tashi na da ke tashi ku bar. O mu ashe ma mun maladi. Tama la ba bla. Kan yamba mu han. So yo ma ta ka ya zan ba. Ya ba da Bukari, walera. Bukari. Bayuna. Akala fiyo. Jumna. Ay. Bayuna. Yiri pima. Jumna. Bishabu. Ma banyiru ba mi chenna. Jumna saga yira. Yiri ga sawi. Amiyo. Amiyo. Tu hamza yawane babushina da barambara. Babushina. Kuna tiyunguli na. Tiyunguli na babushina. Orapo nyula de shelu. Muma no okora kula. Bukari nyama anu. Tusumba ma ndibu ndibu kata hatu kwa kwa. Ya yi da tele da shi tele da. Lokacin jalla.
Ai, bayira kan ya ce. Yin kana da yi wasu bayira. Kan ya ce kai. Ko buna na ku biya mu. Ko ne do. Ko buna la. Wala ku yina. Wasu bayira ba kan wani yina. Don ku fi hadiya sun baran kan ya. Wato ne. Muna fi. Koi. Da kan ya ce kai yin ka tafiyar na. Amin. Ida je tuma. Ala kai kan kana. Yongo nama, obiso ngun yifonu kuna ma. Aba. Nanzo, o yunda mala yuna shel man ba bang de sole. Sa shel kam no kuto sole. O yuna mama har dinda an shel ba. Mina mada ku yi mu'ana kunna. Ko ku yulma halan tulura. Nanzo, mami man ne ta yuna nilla kala herin bara. Man jo yuna shel. Ya fal. Nanzo ya kunna. Kama ya ni mo eto aka malara. Ai ya man kuma lama. Moya. Ni yara na fiyar ka ayin a tsarin. Nanzo yonza. A kikan. Zuma mantin ya kashi mana fiyar. Anu lera. Nanzo yonza a kikan. Man yara ka kan ta hajje makan yarma. Da ban yura mata ya ku fiyar mai. Zo ya bilan kame kunya. Ubiya. Wuce ku Nazo yuni shabdan kala heren yal man jela yu to ngwa ngummi muna heren ba nazo kan yara ma kani de nan yon gina boka ko je ni mo aka ya ka kira man sama na bi sama biya pam nazo sha nyam sama tinje ku sirre hada ne mahma na kuma kwale kata gua na pare oi I love you cha suisia ala hele ko le ra ba na unso am je ma ko le na cha suisia a din ye rungwa yin la ma e cha ba na ka au ya e cha tin ga ko na to ya na pare anyama bye bye. Pata, inkulmia. Bonjelu. Dia juga sudah azab sebenarnya, kupanya. Sama. Apa? Anaula, ngapar. Kasama. Mau dengar lah sih mana berani. Ngapar? Nak kena cuma malas. Jangan lupa cina yung. Darsi siya kanin berpala. Mukong lagi siya, mukong dulu. Saya kamza kan siya, acan biasa. To, dengan nezanzo Hasan Pahamanzo. Kan nanti jalan di biasa. Yamale, so baga pam. Napare, kamu pun jalan, bukan muna. Rika paragu yang mana ni? Online gina jisema so kamza sura nauni. Nutila yimani. Onda kuyema ni ya. Kanya alhamdulillah ni so kamza miya ajeje to. So munje to Amerika ta pa munje to azmarin nan ma. Tunda kana ma ya kai tashi. Napare. Kan shakam. Aku sabi. To
ko no ma be shakam kama yonwa ya kato ita ababen soka dino kawla ka tire na profila kono Mama, aya tunkuya no kana tun tiya to asho ni der ku satma dan wonu nsen tanan balaga kati tamnin kura kati jina tupwa zo tando zo ni ma to asaka na uzu bukaru no ku kabnyama oso ku pelme o muzu baga pam azasi bukare a to problem oso baga pam Mwa. Mwa. Apa? Ibu yar me ya. Boke gerger umbono ngula. Kada ina ne kullu yon zama ina banya fa asu manki. Baba ya nan zashe kan za. Zashe. Mala zashe la kan yara ma to ibu mi in lab ko to bu mala zashe. Ai, la zashe. Ke ku chana jang la ta zai ngombono. Wala imina ndo fan hankali. Da pare. Do pala. Amala zashi. Mala zashi. Somnawo da diya ma somnawo. Ai, du dura yi somnawo. Abo ku be zashi. Abela ni ma. Bona bua. To man ku yera woni de ku sa no zungu no. Jane mbasa na so tempo. Njazu. Njabzi anan so bagba. Ababa mbukare. Yan so bagba wala mbaba na wona nyo. Ngoya ikafila. Gwam malama yan bihme. La pare. Anya bisa. Diyar ka shehir man. Paso to bijira ka shehira. Yama ansa se mbukare. Tingi yalle. Oso baga pam. Teme via pam. Nete te via ka pena akajishi. Kaula ka yete na mai jishi. Ina ba vai pa. Mala zashi. Jana be da nu kulan idan mai. Ai. Ko ya jambe ma. Nyama. In yara me yan so bagbaga. Man so ku bagbaga har jalab. Ai so ma so tan ai kai bu. Nyama an jan ya frai. Nyama in yayin kana kan da shanu. No tati ne ulan ba ai. Achuma be ka ba kana tira ne ko fora. No yelmo. Nyama afan binyen taya.